nayi kaman wata yarinya ne, yarinyar fa ka so ne, sai daga baya ta cuce ni. Ai duniyar ka ta canza, yan matan mu na zamani sai da kudin mu suke san mu, da kudin ka ya kare sai ka ga sam sun sake. Zan ba ku kan soyayya. Har gayun ga na zamanin mu sai da kudin ka suke dinka, da kudin ka ya kare zaka ga kowa ya dace. Soyayya soyayya a yanzu babu soyayya, soyayya ai zancen da ne yanzu ko sai dai ƙarya, soyayya ai ta fece. Zan ba ku kan soyayya. Abokaina a auren ku rinka aure na soyayya, ku samu diya mai tarbiyya ko mai kyau na yarinya, inda ba ta da tarbiyya ko kuma ba ta da alkunya, mai magana da yawan ƙarya, inda ba ta da alkunya ai kyawanta na banza ne. Zan ba ku kan soyayya. Ina kira gare ku amare, dan Allah ku rinka kulawa da soyayyan nan. Angon nan in za ya fita ku rinka ba shi soyayya, angon nan in zai dawo ku rinka ba shi soyayya. Auren ku na soyayya ne, ku yo zaman ku babu rabewa. Zan ba ku kan soyayya. Abokina kada kai rigima, ai shi aure nufin Allah ne, in kai hakuri sai ka yau dacewa. Ai duniyar ga ta canza, zumuntar ma kai kusan karewa. Malam in kaga an soka ko kuma in kaga an bika, sai da kudin ka a zamanin nan, in ba su sai dai wahalar nan. Zan ba ku kan soyayya. Na yi kira gare ku masoya, ku soyayya dan Allah, mu koyin manzan Allah, rayuwar mu fa ma illa, mu dinga yawaita kiran Allah, soyayyar masha Allah, ni Mnas tubarkalla, mai halaye ba illa.